collaboratives ko irin partners da zaka haɗu da su kuya irin bidiyoyinka ko kuma irin bidiyon da kake so ka rika yi na product ɗinka, akwai due and response video, irin bidiyoyin da za ku ga kun haɗu ku biyu kuna yi ko kuma ko da ba ku kusa. Misali ni yanzu ina zaune ina recording video, so kun ga bidiyon da nake yi babu muryata, babu fuska na a ciki, so wani zai iya shi kuma amfani da bidiyon zai iya yin recording da fuskansa amma yana indicating cewa wannan bidiyon da nake yi gashi gashi. So shine irin due and response, ba kwa tare da mutum amma za ka ɗauki wani part na bidiyon sa, shi ma zai ɗauki wani part, sai ku imagine sai ku yi. So akwai joint challenge wanda tare za ku yi irin challenge ɗin, za ku iya zaunawa a tare ku yi magana tare akan product ɗinka, irin dai bidiyon da ya zama na a tare kuke yin sa, su ne irin wannan. Kuma za ku yi joining trend, abin da yake trending ku gani. Misali idan ana hawa wani waka ne ko ana wani wani latest abu ya fito, za ka iya ɗora wakan a cikin bidiyon ka da kai recording da sauransu, so za ku yi amfani da su. Duk irin wannan su ne types of collaboration da za ku yi da mutum. Sai influencer partnership, influencer shine wanda na yi bayani a baya, irin wanda shi kuma gabaki daya za ka samu influencer ne a cikin TikTok ko kuma wani social media handle din, za ka ce yi wa product ɗinka talla gashi, in ma kaya ne ya dan sa kayan ka, in riga kake sa ka dan bashi riga ya sa na product da logo din brand ɗinka ko logo din product ɗinka, ko kuma irin product ɗinka in abin sha ne ya daga yana sha, something like that. Da irin wannan su ne influencer partnership, duka ana yin su domin kai partner da sauran ka yi boosting visibility naka. Sai kuma TikTok account for business promotions, so yawanci ko da kai ba dan kasuwa bane, ko da kuma baka amfani da TikTok a matsayin kasuwanci ko kuma comedy, za ka yi amfani da bidiyon ka, za ka yi amfani da TikTok domin ka yi samu kuɗi da shi, kuma ka zama na ka mayar da shi for business. Misali za ka iya zama kana video editing simple da wayan ka ma, ba sai ka nemi computer ba, za ka yi editing high standard video, kuma mutane su yi eye-catching video, mutane za su yi appreciating bidiyon da za ka yi mayar da kana posting cewa kana yin video. Misali idan kana za ka yi so kana yin video editing, za ka yi duk sanda ka shiga za ka yi video editing, ka ɗauki screen recorder kai editing yadda kake video editing din, so sai kai posting a TikTok. Mutane da yawa sai ka tambayan ka ya akai, sai ka nuna mutane cewa kana yin video editing din, ka sa masa price, wanda yake bukata zai iya zuwa ya same ka. Sai kuma promoting other brand, za ka iya misali kamar yacce na nuna muku na glass din nan da nayi, bari mu ga network ina dawo, so bai dawo ba. So da na nuna muku yace irin na glass din nan nawa, akwai wani glass da na yi account ina na Lamun Sadiq, wani smart watch glass ne, smart glass. So irin wannan za ka yi promoting. Wasu idan suna da kayayyakin su ba su da TikTok account, za ka yi karban kayan, ko kuma idan ma wasu ba su da TikTok account, za ka yi zuwa kai ka san misali ka san wanda yake sayar da kaya, su ba shi da TikTok account, za ka yi zuwa ka ce masa za ka buɗe masa TikTok account, zai baka kaza, ko za ka yi masa managing, ko kuma za ka rika zuwa kana recording bidiyon kayayyakin sa, kai kuma kana sawa TikTok account ɗinka, don mutane suka yi magana suka neme shi, kana za ka bada number wayan sa, amma zai rika ajiye maka wani commission da wai. So kaga ta haka ka zama na kayi amfani da TikTok account ɗinka kayi promoting wasu business din, so shine wannan promoting other businesses or brand. Sai kuma storytelling shine za ka rika bada labari. Misali kana da abubuwan da suke faruwa a unguwanku, ko sabuwar tarihi sun faru, ko kuma kana so ka rika bala, za ka iya ɗauka da voice recording kawai. Voice record kawai za ka yi voice recording ka ga ai ga sha biya ɗauki, in ka ɗauki ɗan bidiyo ko hoto za ka iya imagine kana sawa. So za ka yi amfani da wannan. Da network ina da akwai wata Sadiqa Ahmad mai malari, in kai sacin nata za ku ga irin storytelling da take bayarwa. So yawanci irin wannan yana taimakawa mutum ne, za ku gani idan kana ba da labarin duka ko wani abu, ko tafiya kai irin yan journey kai haka, so in ka recording kana tafiya kaza duk sauran wannan. Sai coaching dama kun san irin shi shine kamar irin wannan bidiyon da muke yi, so kana nuna mutane akan yadda za su yi kaza da sauran kaza. So in dai kana yi kana saka, mutane da yawa za su yi believing naka, kuma za su baka aiki su ce ka yi masu, kuma za su zo su yi subscribing. Idan kamar course ne kamar wannan, mutane za su siya, idan wani services ne mutane za su yi sa. So da haka ake irin wannan abun. Za ka mayar da TikTok account ɗinka ya zama na kana business da shi, ba dole ma sai kai a matsayin dan kasuwa bane, ko kana sa product ko baka da product, ko kuma ba dole sai kana comedy a ciki ba. TikTok yanzu ya zama babban social media da wanda yake generating lead, ya fi kowane social media saurin ka zama viral, bidiyon ka tafi viral, ya fi kowane social media saurin samun followers, ya fi kowane social media SEO mai kyau, da kuma algorithm nashi yana da kyau sosai. Bidiyo ɗaya zai sa a TikTok ka haɗa followers sama da 50k bidiyo guda ɗaya. So TikTok yana taimakawa mutum ne sosai da sosai. So a nan dai muka kawo ƙarshen wannan din namu a course namu na TikTok marketing, wanda ina tunanin insha Allah wannan course din ya taimaka muku, kuma ina tunanin kun yi amfani da course din nan kun ji daɗin sa. So akwai sauran courses din da muke yi, akwai na web design, na za ka kirkiri website tun daga farko har ƙarshe,
da video editing, fara da video editing na computer na waya ne, graphic design ma haka, da koya da computer da kuma social media marketing. So duk wanda yake so zai yi joinin sauran courses din namu zai iya min magana a WhatsApp idan kana da kai purchasing wannan course din ne. So za ka rubuta wannan B and SU S up na, so mostly idan ka rubuta na san cewa daga TikTok marketing ka zo, so zan ma discount a sauran courses din nawa insha Allah. A nan za mu tsaya. So na gode sosai da kuka yadda da mu kuka purchasing wannan course din. Na gode sosai. Allah ubangiji ya taimaka mana gabaki daya. Allah ya sa amfana da abin da muka koyar. So na gode.